ini Allah nak kalah kan? Ya? Saya kapan lagi kita cari dan dua buah. Allah ya hana babu sunana abubakar waziri ni albarkacin mango na wala dangaka hana babu wanda aka fi sani da bado ku ci gaba da kallon tashar mama africa hausa uwa mai ba da mama dan doguwa dan wahala wa dan doguwa nake magana ko kai dan doguwa ne kai Dan dogo ne kai? Dan ne dogo riga? Mama Africa Hausa. Uwa ba da mama.